Ku yi subscribe a YouTube channel mai suna Dan Soja. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan ya zama. Hakwanciya za ka iya. Daman na zo tambayar ka ne. To Allah sana sani. Dan ya zuwa kasuwa bari. A wanda za ka yi cirewa. Dan Allah. Idan ubanka. Hello. Jama'a assalamu alaikum. In kar ku manta a ci gaba da bibiyar mu wato a YouTube channel mai suna Dan Soja dan samun shirye-shirye masu kyau, ingantattu, masu ban dariya. A danna subscribing kuma a danna ƙararrawa dan samun shirin a duk sanda aka daura. Hello. Kai, kullum sai shaye-shaye yanzu ma ka sha abin da ya fi karfin ka ko? Yawa kai da kunya ne. Kunya? Kai ni za ka gama magana ni san kai. Allah shirye ka. Na kun yi ɗumame na gida. Ban mi ba. Tun ɗazu ina ta neman ka, kana ji? Akuyar gidanmu ne. Barna take a makwabta. Yanzu ana so a samu mai hankali, mai biyayya. Biyar da aka yi akuyan gidanku ta fara TikTok ne. Saboda da zaran 'yan matan yanzu sun fara TikTok za ga sun fara aukacewa. Ku kwace wayanta kuma ta aure. Shi ne kawai. Gaskiya yau ka sha abin da ya fi karfin ka. Ne. Tashi kuwa?